أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci kuma wannan gida na Al-Ilmi Sab TV muna ƙara yi wa kwa fatan alkhairi da ƙara kasancewa a daidai wannan lokaci. A yau ma kamar yadda muka saba muna kawo muku karatuka abin da suka shafi ilimin hisabi da sirrika da sauransu. To insha Allah yau ma mun zo da wani karatu mai matuƙar muhimmanci yadda muka masa laƙabi da yadda za ka san burjinka ta hanyar ranar haihuwarka, wato date of birth. Insha Allah wannan bayani zai matuƙar fa'idantar ga 'yan uwa sosai, saboda yadda jama'a suke yawan kiraye-kiraye a waya cewa suna son san burjinsu da halayyarsu da sauransu. To insha Allah ya samu ka wannan hanya mafi sauƙi, saboda ana gane hanyar burji ne ta hanyar yadda za ka haɗa sunanka da na mahaifiyarka kamar yadda muka bayani a baya. To wacce hanya ana haɗa ta ne saboda idan mutum bai san ainihin ranar haihuwarsa ba, to insha Allah idan ya haɗa wancan to zai gane cewa ga ranakun da aka haife sa, ma'ana a watan da aka haife sa, insha Allah shi ne zai yi nuni haka kuma da halayyar da ya dace a cikin wannan insha Allah. Kuma insha Allah kamar yadda wasu da yawa sun iya da ake fitar da burji ta hanyar haɗa sunan mutum da sunan mahaifiyarsa, amma wasu ba su iya ba. To wannan yasa ganin yadda wasu ba su iya ba, to insha Allah ya sa muka ce to wayannan taurari dai, ma'ana wayannan burjai guda 12 ne kamar yadda aka sani. Sannan muna da watannin musulunci guda 12, haka nan muna da watannin nasara guda 12. To duka kaga duk abin da za a yi dole a cikin waɗannan za a samu. Kuma wayannan su burjai suna zagayawa ne kowane wata, suna rotating ne haka har shekara, suna zagayawa haka. So wayannan burjai suna zagayawa a cikin rana. Akwai a kowace awa, a kowane awowi, ma'ana akwai lokacin da wayannan burjai suke zagayawa. Wannan tauraro, ma'ana wannan burji in ya karba daga wannan burji zuwa awa kaza zuwa awa kaza ya fita, to insha Allah a awanni ana iya gane cewa ga burjin da suke. To insha Allah ba wai za mu yi bayanin waɗannan bane, yanzu za mu yi bayanin ranakun da suke ciki ne. Insha Allah a hankali za mu yi bayanin su ranakun burjin da suke yawo a cikin rana, saboda su ma suna da matuƙar muhimmanci sosai. Saboda idan ka samu mutum misali burjinsa kaza ne a ranaku, to za ka samu a kuma ranar da aka haife sa, daidai sa'ar da aka haife sa, daidai awar da aka haife sa, ko kuma ya siye wani abu ko wani abu ya faru da shi, za a gane cewa burji kaza ne. Sai ga abin ya iya canza, za ga cewa mutum halayyar suna canzawa. Za ga mutum a halayyar sanari ne, amma kuma a daidai awar da aka haife sa ko ya siye wani abu, za ka samu turabi ne. To sai ka samu ana samun saɓani. Idan ba a gane ko waɗanne ba, sai ga cewa mutane suna shiga cikin rudani a bisa waɗannan. Za a ga wani cewa ga burjin da aka haife sa na kwanakin wata, amma kuma ga ainihin halayyarsa ta wasu ɓangarorin. To insha Allah wannan ba abu bane wanda yake yana da wahala, za mu yi bayanin sa matuƙa ga 'yan uwa insha Allah. Kuma shi wannan sanin burji yana da matuƙar muhimmanci, saboda kamar yadda idan aka halicci mutum ba shi yake da ikon da zai ci ga lokacin da za a haife sa ba, ko ga lokacin da za a halicce sa ba. Allah subhanahu wataala shi yake da wannan iko akan komai ma, ba akan abu ba. Kullum mu mutane muna tsara wasu abubuwa a rayuwarmu, amma Allah subhanahu wataala ya riga ya gama tsara komai tun daga lokacin da ya halicci mutane. Ya ware su kashi biyu a bayanin ma aiki, ya ce na halicci waɗannan mutane wa'innan ahalin nari ne, wa'innan 'yan wuta ne ko su aiki ko kada su aiki, haka waɗannan 'yan aljanna ne ko su aiki ko kada su aiki. To saboda bin shari'a shi yasa muke yin ibadu da aka umarce mu da su, da Qur'ani ya zo da kuma shari'a ta zo. To insha Allah za mu yi bayanin su yadda ya dace insha Allah, kamar yadda muka faɗa a baya. Kuma insha Allah kamar yadda aka sani, kamar yadda na faɗa, Allah subhanahu wataala ya gama tsara komai. To amma sai muka zo muna yin bauta saboda bin wasu ƙa'idoji na Allah subhanahu wataala da ya kawo a shari'a. Saboda idan muka ɗauki wancan mun ɗauki hakika ne, amma shari'a ta zo mana da mu yi kaza, insha Allah za mu samu dacewa gurin Allah subhanahu wataala. To wannan shine ne yasa ake yi, ba wai dan wancan hakikanin abin da zaka sa ba. To haka yake a kowane lamari na rayuwa, Allah subhanahu wataala ya riga ya gama kaddara komai. To kai naka
abin da ya rage addu'a ne nan da kuma tsara wani abu na rayuwanka. Dole ɗan adam shi yana tsara wani abu a bisa abin ga abin da Allah ya tsara, amma yana kokarin cewa shi ma lokaci kaza zai yin kaza. To duka abin da Allah ya tsara shine gaskiya, mu ma dai muna yin iya bakin mu ne, muna gwada namu ne nan a matsayin mu abin da ya zama al'ada tare da mu. Wannan shine nan abin da ya shafi wannan. Idan ka lura da wancan haihuwa, mutum ba shi da zaɓin yadda za a haife shi, amma mutum idan zai yi wata siyayya, ma'ana kamar zai siya mota ko zai siya mashin ko zai siya keke ko zai siya wata dabba ko zai siya wani abu ma dai wanda yake da muhimmanci a rayuwarsa, to insha Allah yana da kyau ya gane daidai lokacin da ya kamata ya siya wannan abu, ya gane wanne burji ya kamata ya tsara. Duk da Allah ya riga tsara cewa lokacin da zai siya, amma shi ma ya tsara cewa idan ina son ya siya abu kaza ranar kaza, ma'ana kamar ya ce 20 ga watan kaza, ko 30 ga wata ko 21, duka dai a cikin wani wata ne zaka yi wannan abu, to sai gane a wannan watan wani burji ne. To insha Allah idan ka bi wannan, to ka samu karfe ka siya, insha Allah ba zai dinga maka rikici ba, ko mota ce ko mashin ce ko wani abu ne wanda yake yana da makamancin haka. To insha Allah waɗannan hanyoyi su ake bi a yi wasu abubuwa sosai, ko da wasu ayyuka ne zaka yi, duka waɗannan burjai ake bi domin yin abubuwa masu alkhairi sosai. Kuma wannan burjai idan ka san su, ma'ana dole zaka san halayyar su. Akwai bidiyo da muka yi a baya wanda muka yi bayanin halayyar burjai, amma insha Allah akwai wanda zamu kawo a gaba ma wanda ya shi nuna haka halayyar burjan da sauransu, wanda kuma suke da buƙatuwar a sanar su halayyar burjai, ko da ƙwararre ne haka mutum idan ya cire a bisa nasa, to zai yi bayani insha Allah, sai magana sai a masa bayanin sa insha Allah a comment ko a yi magana ta number waya insha Allah. Wannan sirri zai matukar fa'idantarwa kuma zai matukar ba da ma'ana ga 'yan uwa da abokan arziki insha Allah game da wannan bayani da zamu yi na wannan burjai. Saboda idan ka sake ma'ana kamar mota, idan ka sai mota a lokacin da yake na burjin nari ne, to idan kai wasa za ta dinga baka wahala sosai, matuƙa za ka dinga shan wahala sosai. Ko babur ce za ka samu tana yawan ɗaukar lalacewa, tana tayoyin duk waɗannan matsaloli suna faruwa kala da kala. To insha Allah idan ko ka gane cewa ga burjin da ya kamata ka ɗauka, to insha Allah daidai wannan burjin za ka ɗauka, kuma a shi za ka tafi, a shi za ka yi wannan sayya da yarda Ubangiji. Sai ga Allah subhanahu wataala ya kare ka, sai ka nemi burjin da yake na tauraron da yake tauraron na mai kyau na burjin sa insha Allah. Wannan shine nan bayani a bisa wannan. Bayanin da zamu yi shine ne zamu yi bayani tun daga bayanin burjai na kwanan wata, kamar yadda muka faɗa a baya, tun daga watan Bature, ma'ana Nasara kenan, watan January zuwa watan Disamba. To insha Allah daga watan 1 zuwa watan 12 za mu yi bayani insha Allah a bisa wannan. Kuma da yarda Ubangiji idan muka yi bayani, to ta hanyar haka mutum zai gane cewa an haife ni ranar kaza ga watan kaza. To insha Allah kaga sai ka duba burjan nan a wannan burji kenan, wannan wata ne, sai gane ga burjin ka ai kai tsayawa sai ka sha wahala ba. To wannan shine bayanin da zamu yanzu nan a gurguje insha Allah. Sai a tsaya a kalla kuma a nazari, za mu faɗa kuma za mu sa takarda, za a kalla insha Allah, za a kalle yadda labarin yake da yarda Ubangiji. Misali na farko za mu fara da tauraron ma'ana burjin Dalu. Shi burjin Dalu shine nan yana farawa daga 21 ga watan January zuwa 19 ga watan February. Insha Allah wannan shine burjin Dalu yake faruwa. Dukkan wanda aka haife shi a daidai wa'innan ranakun January 21 zuwa February 19, to yana da burjin Dalu ne nan. Sannan burji na biyu da zamu yi bayani akan sa shine burjin Hutu. Dukkan wanda aka haife sa a 20, ma'ana shi burjin Hutu yana fara ne daga 20 ga watan February zuwa 20 ga watan March. Ma'ana kaga wannan ya kama kenan dukkan mutum da aka haife sa daidai wannan burji 20 ga watan February zuwa 20 ga watan March, burjinsa shine nan Hutu. Sannan burji na gaba shine burjin Himlu. Wannan burji na Himlu shi ma kuma ina farawa ne daga 21 ga watan March zuwa 20 ga watan April insha Allah. Dukkan mutum da aka haife sa a 21 ga watan March zuwa 20 daidai ga watan April, kaga wannan yana da burjin Himlu kenan. Misali kamar yadda muke faɗi, ba dole sai ranar 21 ba, kamar misali an ce daga 21 yake farawa ne, kaga in aka haifi mutum 22 ga watan March, 23 ga watan March, 24, 25, 26, 27 har zuwa 30, ko 1 ga watan April 2 har zuwa 20 ga watan April, duka wannan yana cikin burjin Himlu ne nan. Don insha Allah su ne abin da za a gane a bisa wannan, ba wai dole sai ainihin ranakun bane suke
ainihin burjin. Sannan na hudu shine nan sauro. Burjin sauro ina fara daga 21 ga watan April zuwa 21 ga watan Mai insha Allah. Wannan burji na sauro shine dukkan mutum da aka haife sa daidai waɗannan tsakanin waɗannan kwanaki to zai kasance ma'ana ina da burjin sauro ne nan. Sannan sai na gaba burjin jauza'u. Wannan burji na jauza'u ina fara daga 22 ga watan Mai zuwa 21 ga watan Jun. Ma'ana dukkan mutumin da aka haife sa 22 ga watan Mayu ko 23 ko 24 ko 25 har 30 har zuwa 21 ga watan Jun, ma'ana ya kama kenan kamar 20 da Jun ko 19 ko 15 da sauransu dai zai kama wannan mutum yana burjinsa shine nan jauza'u. Sannan sai na gaba tauraron Surdan shine na shida kenan. Tauraron Surdan shine yana fara daga 21 amma na daga 22 afwan daga 22 ga watan Jun zuwa 20 ga watan Julai. Zai kasance dukkan mutum da aka haife sa tsakanin waɗannan kwanaki 22 ga watan Jun ko 20 zuwa Julai ya kasance burjinsa shine nan Surdan. Sannan tauraro na gaba shine tauraron Usdu. Tauraron Usdu yana fara daga 21 Julai zuwa 23 ga watan August. To dukkan mutum da aka haife sa daidai waɗannan lokuta na 21 ga watan Julai ko 23 ga watan August to ya kasance mutum ne wanda yake burjinsa shine Usdu. Sannan sai na gaba tauraro na 8 na ma'ana burji na 8 kenan a lissafin da muka yi shine Sumbula. Burjin Sumbula yana fara daga 24 ga watan August zuwa 23 ga watan September. Insha Allah wannan shine nan dukkan mutum da aka haife sa daidai wannan lokaci to zai kasance yana da wancan ma'ana waɗannan burjinsa shine nan Sumbula. Sannan tauraro na gaba shine tauraron Mizan. Tauraron Mizan shine nan ma'ana burjin Mizan shine nan ina fara daga 24 ga watan September zuwa 23 ga watan October. Ina fara daga 24 ga watan September zuwa 23 ga watan October. Dukkan mutum da aka haife sa daidai wannan lokaci 24 zuwa 23 ga watan October to ya kasance mutum ne wanda yake tauraron burjinsa shine nan Mizan. Sannan tauraro na gaba shine nan Aqrabu. Dukkan shi wannan tauraro na burji na Aqrabu ina fara daga 24 ga watan October sannan ina karewa daga 22 ga watan November. Saboda haka dukkan mutum da aka haife sa tsakanin wannan kwanaki tauraron sa ne nan Aqrabu. Sannan tauraro na gaba shine tauraron Qausu. Tauraron Qausu tauraro ne nan wanda yake ma'ana burji ne yana fara daga 23 ga watan November zuwa 21 ga watan Disamba. To insha Allah kaga dukkan mutum da aka haife sa daidai wannan lokaci kaga tauraron sa zai kasance tauraron Qaus kenan. Sai tauraro na ƙarshe tauraron Jadayu. Tauraro na 12 shine nan ina fara daga 22 ga watan Disamba zuwa 20 ga watan January. Kaga dukkan mutum da aka haife sa wannan tsakani a wannan kwanaki zai kasance yana da ma'ana tauraron sa burjinsa shine nan Jadayu. To kaga waɗannan kenan yan wasu ga cewa sun san cewa tauraron ma'ana tauraron burjai suna fara ne daga himlu a lissafi zuwa hutu. To amma yanzu a gama hargitsa sun sa su ba daidai ba. To dalilin hargitsa su shine nan mun sa su ne saboda lissafin ya tafi daidai. Za a ga cewa ya faro daga lissafin watanni ne January zuwa Disamba. To idan ka ɗauka ga cewa daga 21 ga watan January ya ƙare 20 ga watan January. To insha Allah shine dalilin da ya sa muka hargitsa su muka kawo su a wannan fuska. Kuma insha Allah ba dai kuskure bane amma kowane dai da bayanin da sauransu. To insha Allah wannan sune nan bayanin taurari dukkan wanda yake son ya gane cewa ya burjinsa yake ba sai ya hawa halar sunansa da na mahaifiyarsa ba. Insha Allah zai yi amfani da wancan ne kai tsaye domin ya gane wanne ne burjinsa. To insha Allah nan gaba kamar yadda muka bayani a ba za mu kawo cikakken bayani akan halayyar kowane burji insha Allah da kuma
abubuwan da mutum ya kamata ya yi ko abubuwan da mutum ya kamata ya sani a rayuwarsa insha Allah. Saboda ta hanyar wannan burji ne idan aka haifi mutum tun ina daga yaro za ka iya gane cewa insha Allah zai taso mutum ne wanda zai sha wahala a rayuwarsa wajen neman arziki ko ba zai sha wahala ba. Mutum zai iya gane cikin ikon Allah subhanahu wataala ta sanin halayyar burjan zai kyauta zaton haka. Sannan za ka iya gane cewa mutum ko da misali ya yi aure zai iya samun haihuwa ko mace za ta iya samun haihuwa, to insha Allah ta hanyar wayannan burjai za ka iya ganewa duka waɗannan tun yaro na jariri har zuwa girmansa da yardar Ubangiji. In ma mutum ya girma ne za ka iya ganewa an kalli wancan sai gane cewa to ya halayyarsa take a daidai lokacin ko da labarin mutum aka baka aka ce wani gashin da sauransu, to insha Allah ko da ba ku haɗu da shi ba ku taɓa ganin sa ba za ka iya faɗan halayyarsa kuma sai ga cikin ku Allah subhanahu wataala abin ya dace da hakan insha Allah. To wannan shine nan bayani a bisa wannan, kuma insha Allah a yi ƙoƙarin a dinga amfani da waɗannan kwanaki na kowanne abu, ma'ana ko siyayya za ka ko wani abu ne aka haife sa daidai lokacin ka gane halayyarsa, ko da dabba ce aka haife ta daidai lokacin burji kaza za ka iya gane ga halayyarta ga kuma abubuwan da za su iya faruwa ita da sauransu. Wannan shine nan abin da ya shafi wannan, kuma insha Allah za mu kawo bayanai sosai wanda za su ƙara gamsarwa a bisa wannan da yardar Ubangiji. Dukkan abin da muka yi daidai kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, wanda kuma mun kai kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana, saboda har kullum dan adam ajizi ne. Muna roƙon yan uwa na wannan gida inda suka kuskure kuma a tare da mu to a sanar da mu domin mu ma mai ƙoƙarin mu gyara. Wannan shine nan bayani bisa wannan insha Allah. Kuma har kullum za ku iya samu na number waya kamar haka domin ku kira ko ku yi magana ta WhatsApp domin neman ƙarin bayani ko gaisuwa da fatan alkhairi. Insha Allah za a yi kiran 09169020915 insha Allah. Wannan ita ce number da za a iya samu cikin ku Allah subhanahu wataala a kowane lokaci za a iya kira ko ku yi magana ta WhatsApp. Wannan shine nan bayani a bisa wannan insha Allah. Har kullum kuma dai daga almajiranku Musa Almusawi nake muku bayani a wannan gida insha Allah na sirrika da wasu karatuka da suka shafi ilimin hisabi da sauransu da fatoyi na addinin musulunci insha Allah. Wannan shine bayani a bisa wannan. Allah ya mana jagoranci a dukkan lamuranmu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma amin. Masha Allah.